na subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen Arewa on Top cikin sauƙi. Mun gode. Me aka yi mini zan fasa so, yarda ce wa ya barar kaji ya kwashe so, ga amsa. Me aka yi mini zan fasa so, yarda ce wa ya barar kaji ya kwashe so, ga amsa. Yau matsayar da take ruhina zan fara, ko da ido wutaran ai a so jagora. Mai guziri ɗaya zai kare ki saurara, to kin matso kusa in jera, waye matsa miki in kora. Gani wata kusa ke zara mai zan ɗora, so ya fiye mini in raya kar in ƙosa. Ina amsa. So ya gaja ɗamarar sarki har ya zama bawa, na shiga ranki mafi sauki kar da kimin rowa. Zuciya ba ta nufin naki kar ki bi mai kwawa, kar da duma tafi kakaki sanki ya kai na ajin sarki. Zanar rufe maganar kowa da ke a cikin ɗaki, ko farce na kalamai ma kar me in gausa. Yanda ka bani na koya ma, so ka ciro na cikin koma. Duk abin da nake nema na kama, ja da marakar ka kaiwa, so mu ci gasansa. Me aka yi mini zan fasa so, yarda ce wa ya barar kaji ya kwashe so, ga amsa.